Na yi tashin sabai. Allah ka ci da mu. Tashi ba sisi. Da kawai Allah ka ci da mu. Allah ka ba mu. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salamu. Bismillah fa. Dan shehu da ana samun irin ku ai ba haka ba. Sama mana ruwa mu sha. Ruwa ko? Na ɗana. Dama ɗai. Na dai ɗana.